Assalamu alaikum wa rahmatullah, memba na CMDS. Ya kwana biyu ya kuma aka ji da haƙuri ya fafutuka kuma. Kwana biyu ba wani update game da CMDS. Hakan ya sanya hankalin wasu members da yawa ya kuma akan Smartkey. Fitowar Smartkey kuma ta sanya wasu members da yawa na CMDS sun fara tunanin cewa CMDS scam ne. So, shi yasa nake so na ɗaya amfani da wannan damar na ɗaya bayani game da CMDS, sannan kuma na ɗanyi wani ƙarin haske game da shi Smartkey. A duk lokacin da aka ci maka ga wani investing na online ne, kafin ka shiga yana da kyau ka ɗaya conducting ɗin wani bincike a kai, ka san keys use ɗin shi. Duk da tabbas keys use na Smartkey abu ne mai kyau, abu ne kuma wanda ya kamata wanda yake da hali ya saya. Amma kuma akwai bambanci mai tarin yawa tsakanin CMDX da Smartkey. Abu na farko shine CMDS na da total supply fiye da Smartkey. CMDS ya baka damar da zaka samu kuɗi masu yawa fiye da Smartkey, domin kuwa a CMDS ne kawai a naira 30,000 ɗinka zaka iya mallakar coins fiye da miliyan 10. Domin kuwa idan har ka registration a 30,000 ɗin ka ci gaba da kawo musu referrals, to tabbas za ka ci gaba da samun coins. A CMDS ne kawai idan ka yi barci za a biya ka, ka yi tafiya, ka yi gudu, ka yi tsalle, duk abin da za ka yi za a dinga biyan ka ne a ƙarshen wata ɗin idan har ka yi registration kuma ka yi upgrading. So ka gani, sannan kuma ribar da Smartkey za ta baka ta wata ɗaya, tabbas za ka iya samun ta a cikin kwana ɗaya da CMDX. Na san za ku yi mamaki ko kuma wasu ba za su yarda da hakan ba, sai an buga akan tebur sannan za ku fahimci hakan. Misali, a naira 30,000 kacar ba za ka iya mallakar Smartkey guda 250 ba, amma a 30 kacar za ka mallaki CMDS guda 250 ma. In ka kawo referrals ka samu fiye da haka. To bari mu yi lissafin misali, mu ɗauka ka sai Smartkey na naira 30,000, mu ɗauka cewa sun baka ƙwara 100,000. While shi kuma CMDS ka registration ɗin shi akan naira 30,000 sun baka CMDS tokens guda 250. So ana nan kowane ya shiga kasuwa, sai a ce sai mu kaddara cewa CMDS ya tashi maybe yana a lokacin da ka sai shi na naira 1 sai ya tashi ya koma naira 2. Kaga sai ka lissafa naira so 250 nawa ka samu a CMDS, sai kuma ka koma naira so 100 nawa ka samu a Smartkey. So haka ne idan kana da coins miliyan 2, CMDS ya ƙara naira a kowane coins, za ka ga ka tashi da nawa, za ka tashi da naira miliyan 2. So kaga shi ma ta gefen ma referral system ma zai iya taimaka maka matuƙa ka samu riba sosai a cikin CMDX. Sannan shi CMDS akwai website wanda yake za ka je ka ajiye coins ɗinka kuma insha Allah ba abin da zai taɓa su. Amma kaga shi a website din su, amma kaga shi Smartkey bayan da ka aji Smartkey a cikin website din shi, dole sai dai ka dauka Trust Wallet. Idan ka amfani da Trust Wallet kuma ka mance da password ɗinka, to tabbas ka losing din asset ɗinka gaba ɗaya, ba za ka har abada kuɗin ba za su dawo gare ka ba. Shi kenan ka losing din coins ɗin da kuɗin gaba ɗaya, ko a ci darajar shi ta kai miliyan 10. So kun ga akwai bambanci gaskiya mai tarin yawa tsakanin Smartkey da CMDS. So a yanzu nan dole ku ga Smartkey ya yi daraja sosai saboda na a free sale, kuma mutanen mu za ka ga sun je kasuwan sun saya direct, sun zo sun sayar ma wani, sun koma kasuwa sun saya direct sun sayar ma wani. So za ka ga kullum ana ɗiba, za ku ga biliyan 1 ba wani mai yawa ba ne, shi yasa za ku ga ta yi saurin arewa. So da haka duk yanda Smartkey zai tashi, kada wai tashin shi ya tar maka da hankali, domin ina mai taya ka murna, ina mai tabbatar maka da cewa tashi ɗaya da CMDS zai nunka ninkin ba ninkin abinda za ka samu a Smartkey. So CMDS yana da tsaruka masu yawa, kamar yadda wanda ya shiga yau upgrading ya fara samun commission din shi na exercise wannan watan, shi zai baka labari.
wanda ya kawo referral system shi ne baka labari. So ina mai ƙara ba mu haƙuri cewa wannan fa tafiyan ba a ma fara ta ba, sai 2021 nan ne za mu fara tafiya. So a 2021 din nan insha Allahu za ku ga canji sosai. A 2021 din nan insha Allahu wasu za su zama miliyoniyoyi kafin ma mu kai 2023 daidai lokacin da ake shi prediction in zai kai $1 din. Domin CMDX ba ma bukatar masu ya kai $1, naira ya kai. Allah ɗaya sai ya kai waɗanda za su zama masu kuɗi. So da haka ga CMDX tsarin shi daban, Smartkey tsarin shi daban. Kowane coins din da nashi tsari, nashi keys use din. So dan kada ka ga wani coins wani yana yawan tashi, ka fara tunanin wanda Allah ya taimaka maka kake da shi, kake tunanin kamar scam ne kawai domin kaga baya tashi. So ka ji tsoron tashin sa. Ina mai tabbatar maka tashin shi zai matukar shekin ɗinka, zai matukar sanya ka kilan akan farin ciki ma sai dai ka fito toilet ma baka sanya kayanka ba, ka je kana batun ka je banki ka dan samu wani abin da za ka yi withdrawing. So abu ne wanda yake da bukatar haƙuri, mu ci gaba da haƙuri ko mu ci gaba da addu'a. Sannan kuma yanzu gaskiya darajar CMDX ta faɗi ƙasa domin bai ma kai wani satoshi ba. So ina mai son nasarar da 'yan uwa cewa duk wanda yake da hali kuma zai iya saya, so ya dan yi haƙuri, ya dan je exchange, ya dan samu coins ko da miliyan 2 ne ko miliyan 1 ya saya a can, domin insha Allah sayan shi zai matuƙar taimakawa wajen fara ragowar darajar CMDX. Sannan kuma gayyato ma friends ɗinka shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara taimakawa CMDX, don muna da boning formula. Idan da yawa kuma mutane su haƙulla wani tugu gaskiya game da CMDX akan kada ya je gaba, amma insha Allah za mu je gaba. Mu dai kawai abin da ake so mu ba da haɗin kai, mu ba da goyon baya kuma mu yi addu'a. Insha Allah Allah ba zai ba mu kunya ba. Sannan kuma in har zaka gayyaci wani friends ɗinka, so kada ka ce mishi gaskiya za a samu kuɗi a yau wai domin kawai ka mishi registration, a'a, ka gaya mishi gaskiyar abin da kenan. Tafiya ce wadda ke buƙatar za a ɗauki lokaci akai idan muna raye. Sannan idan ka registration kana iya rubuta duk details ɗinka ka ba wa mamanka ko muka da mata ko kuma wani trusted ones ɗinka, domin ita rayuwa a koda shi kana iya rasa ta ba tare da ka sani ba. So 'yan uwa mu ci gaba da haƙuri kuma mu ci gaba da wayar da kan 'yan uwa. CMDX ba abu ne na hanzari ba, CMDX abu ne wanda yake da buƙatar haƙuri. Ko ma a 2010 da aka fara 9 to 10 din da aka fara sayar da Bitcoin, ai ba kowa ne ya kuɗi da Bitcoin ba. Akwai waɗanda saboda tsabar rashin haƙurin su suka sayar da Bitcoin ɗinsu, da tun da su haka ya kai $1 suka fara sayar da shi, sun saida kuma sun cire kuɗin su yanzu koma zai lalace kaga sun cire kuɗin su dai ba da su za a lalace ba. So haka abu ne wanda yake da buƙatar haƙuri. Ko CMDX ɗin ga wallahi in ba kai haƙuri ba, ka je ka sai da coins ɗinka bai ma kai naira 1 ba, ka walakanta coins ɗinka. So insha Allah akwai ranar da zaka da na sani da ban saida ba, kuma ranar da na sanin ka ba za ta maka amfani ba. Mu da in ka zo wajen mu roƙo gaskiya to sai dai da Allah ya kawai, amma dai sai dai da ka gadi sannan mu dan samu wani mutu da ka cin gefen shi. Amma to ina da kira da mu ci gaba da haƙuri ga wannan lamarin. In muke haƙuri insha Allah za mu ga ribar haƙurin mu.